beat. Nai happy sallah, na kuma nai happy sallah. Ga dukkan musulmi in yi dimu haka ne goren sallah. Nai happy sallah, nai kuma nai happy sallah. Aliyu da MD na kuma soya mun happy sallah. Ku zo mu fito dangi bikin sallah ba hargowa. Masoya mun gode karar da kuke mana barowa. Silar haka ne ya saka muka yi kudirin wagar sallah. Shigar ke ce rai ne mu yi ta bikin wannan sallar. Kyawun tafiya riba mu mun yi gamo bajin kunya. Samari 'yan mata mu taka rawar mu da alkunya. Ilahun magagi na raba mu da duk wani mai illa. A cikin yawon sallar mu haɗa mu da alkhairi jalla. Da ni da masoya hana da musulmai ne haka ba illa. Ka tsare mu batan hanya ka hana mu shiga kilo kala. Gare ku masoya hana ka san ku da bangoren sallar. Da naku abokaina da ku a cikin wannan harkar. Biki na farar kaza balbela mata dau hanya. Ba zancen jayayya mata da samari an shirya. Shekarar bana ta kare saura ta gabanta muna hanya. Godiya ga iyayenmu su ne suka yi mana tarbiyya. Sun sa mana soyayya ta ma'aiki tushen tarbiyya. Mustapha Abban Zara kakansu Husainu masoyinmu. So hadayi mun far ku girka tuwo mata miyar ku ta yi surar gwanda ku karka da yan kunne mu taka rawar hafi sallah mata da maza manya da yara muna hafi sallah Aliyu da MD ne da mai ganga Mahmud MD ne hafi sallah ne kuma ne hafi sallah Aliyu da MD na kuma soya mun hafi sallah Nai happy sallah, na kuma nai happy sallah. Ga dukkan musulmi in ya ji mu haka ne goren sallah.